Masha Allah. Yau zan fito zan yi magana ne akan yaron nan da ake cewa Kabir Tupac, wanda ya fito yana yin bidiyo yana cewa sai ya yi trending. To abin da muke nema ya samu. Yaro ya yi bidiyo ya fito ya fitar da talent ɗinsa kuma Allah ya taimake shi ya yi trending yacce yake so, ya samu followers. Alhamdulillah. To abin da yake damun mutanenmu shine masu ƙoƙarin dakatar da mutum idan ya suka ga yana ci gaba. Idan su a wajensu wani abin hauka ne, to so suke su kuma kowa ma ya zama cewa wannan abin a wajensa hauka ne. Yaron nan ya fito yana abin shi, ku nuna cewa hauka yake yi, to mai ruwanku ku bar shi ya abin da ya dace. Yanzu gashi Allah ya bashi ɗaukaka, ƙoƙari za mu yi mu ga wannan ɗaukakar tashi ta ci gaba, ta tafi inda ma ba a tunani. Ya zagaye duniya ya tafi inda ba ma a tunani. To shi ne mu za mu cika cewa muna son shi, ba wai mu dinga dakatar da shi ba ci muke bashi ba sha muke bashi ba,